chapiara sama sei jirigi chapiara kasa sei mota magana rubaka na masana susike da sanin komai ilimi haka sei malam me fadin haka dan malam wasu sun zaka yan gangan tafiyar mutana daidai magana muke yau wata zato me na tsallake yan ka fito tafiyar nake a kyautu mazaje ka kadau Muya anniya ko wajen babu tambaya gira wannan yayi gogwara mai sa wannan da shiri muka dau take zaki ya kace kai ba safi ka ba kai ne a gaban maza mai gida ka wuce gaba mai gida haziki kai ne fitilar mutanen gari saraki kake abun fahari rawaye su akwai ayan kawa kafi su ba kai roha Ibrahim Balarabe jiwa santura kika na da al'umma ya saraki mai ado da kawa mai kurjini bai da ruwa santura ki mai kantilawa santura ki na ba mu aiki jibo abu sai ta buga shi zaki dogo fari masu mulki mai ja da kai zai jigata ka saba kyauta da mota kai kyau da rawanin sarauta a gidanku ba a karanta Gwarzan sai mun fade sa anya arziki sannadin sa san turakin kagalla turo bardan da baya da zoro gaba dai mu je sann zaki daga nan ka an san sarauta a halin ka san ba karanta Ibrahim Balarabe barde Cibu abu su ta buga sananne kai ga wani lafiya da ba su iya masaraki ga giwa santuraki ga barde santuraki raiya da de lafiya dai Ibrahim Balarabe babba Cibu abu su ta buga dai ta Allah karama ga santuraki Allahu sarkin sarauta mai yawa bawa fahimta kare mu sharrin magauta wakar mu kanfa mu yita in mun kayo sa ajita ka ba mu baiwa a waka zance ciki za mu saka mun samu kudi a waka mun samu mota a waka kai ne ka so haka Allah mai banka zai tsaye da sallah zai addu'a baka sala mun zo gidan babba ga miji gwarzan da in yayi gunji sai an ji koda a daji cibu abu sai ta bune da naija giwa tare ka dai danja ku fada mu fada ta wasu ake dan santuraki ga giwa santuraki ga barde santuraki raiya da de lafiya dai Ibrahim Balarabe babba cibu abu sai ta bune da Allah karama ga santuraki tafiya da babba daidai ne mai abun gani fa ya kai ne karfi a barwa dai doki mulki a je gidan zaki kudi ku zo mu je banki aiki mu je gidan aiki kyauta a barwa mai yanta dan shi ya hajjuro manta shi santura ki ya saba kukan talaka ya duba mai ya baka dan Allah mai san aso shi dan Allah Tafi lafiya na ce dodo waza ya dauruwan kwando yau na ga babba mai kwazo yara a baiwa dai wazo baje man saraki sa'a dai ka fito a sanna a niya dai je tafiyar ka kai dai dai ka daukaka ga mukamai magana muke ko hasashe mutuna da dambun kasashe santura ki ya sanya zance muraka mu je ko darance maga baba jiwar da wannan da muke tawa addu'an nan jiwa kana da karfin ka kazo aka makallan ka dai kowa ya kama sunan ka santura ki ka ji takin ka gana gwamna da lola gaishe ka gwamna anai da san baraka ka karya mai kiyagon ka gana mu nan ku ce zaki lolo a barka hamshaki ga santura ki ga lolo yau nai ja kun ga tai zari ga saraki nan akan doki santura ki bai cikar mulki baba ga ummu sulama take ga ummu sulama ga diya kama da bawanta
mai kwarjini da kaganta baban Ibrahim Khalil eh bar je a ganka sai kallo hasken wata da kafillo kowa yana ta shan kallo dan malami da alkunya mai ilimi da tarbiya gama ta hata sa'adatun nan hata sa'adati sabuwa indar roki nan da kai giwar gidan sanjuraki sarauniyar sanjuraki zainaliyar sanjuraki sarauniyar gunna hajja sa'adati sabuwa mai adan zari gaba sanjurakin kagarka kai dai abi ka gida an saka ko a kasa lallai sanjuraki na da halin girma rana ta bulla gabas can yamma ta sauka za mu gano ni ma garin mu da nisa zani idan na tara taro komai ashe mai nema zai samu idan ya jira Allah munaro ko sarki ka nufa mu tara taro birni ya kai birni sai an ga gidaje da ado inda sarauta ce a gidan santura ke wata aro eh shiga dai ya sagan ka kana tafiya Ibrahim maza babban gari kake mai kofa ko ina ka sauka gida malam asala kai asali birnin Naija a can ka fito birnin da ba mu da tamkarsa a kasa ana ta bato hakkutare ya kyauta ashe a gidan ku kai asali Ibrahim Balaraba dan dan malamai kake bashi Haidar na gaida uba da miji